Tun daga shekara ta 1996, Najeriya take fama da rikice-rikicen shugabanci, inda sojoji suka dinga aiwatar da juyin mulki lokuta mabambanta. Sai dai a shekara ta 1999, Najeriya ta dawo ƙarƙashin mulkin farar hula, inda ake gudanar da mulki akan turbar Demukuradiyya. Sai dai tambayar anan shine, shin me yasa Najeriya ta dawo a ƙarƙashin mulkin Demukuradiyya? Kafin mu amsa wannan tambayar, akwai buƙatar mu san menene ainihin ita Demukuradiyyar. Demukuradiyya tana nufin gwamnatin al'umma, gwamnatin da al'umma suka zaɓa da hannayensu ta hanyar yin zaɓe lokaci bayan lokaci. Sai dai ga wasu daga cikin muhimman siffofin ita Demukuradiyyar. Na farko, aiwatar da zaɓe cikin gaskiya da kuma adalci, bin doka da oda, 'yancin faɗa albarkacin baki, rarraba iko tsakanin executive, legislatures da kuma judiciary, kare haƙƙin bil'adama da dai sauransu. Dalilin da yasa Najeriya take gudanar da mulkinta ƙarƙashin turbar Demukuradiyya. Na farko shine bawa jama'a damar zaɓen shugabanninsu ta hanyar sahihin zaɓe. 'Yan ƙasa suke da alhakin zaɓen shugaban ƙasa, gwamnoni, shugabannin ƙananan hukumomi, 'yan majalisun tarayya na jiha da kuma ƙananan hukumomi. Na biyu shine domin kare haƙƙin bil'adama. Demukuradiyya tana ba wa mutane damar shiga cikin mulki cikin sauƙi ba tare da fitina ba. Kowa ya gudanar da addinin da yake so, yin zanga-zanga da dai sauransu. Na uku, domin samar da riƙon amana, gaskiya da kuma adalci a mulki. Demukuradiyya tana ba wa al'umma damar cire shugabanninsu idan sun gaza aiwatar da ayyukan da suka tura su ko kuma suka zaɓi su a kai domin tabbatar da sahihancin shugabanci. Na hudu, domin Najeriya ƙasa ce wacce take da al'adu, addinai da kuma ƙabilu mabambanta. Wannan ne yasa Demukuradiyya take baiwa kowace ƙabila, kowane addini damar shiga cikin gwamnati cikin kwanciyar hankali, lumana ba tare da fitina ko kuma wata hatsaniya ba. Na biyar, domin kundin tsarin mulkin Najeriya ya sahali cewa Najeriya ta gudanar da mulkinta ƙarƙashin Demukuradiyya. Tun bayan dawowar mulkin Najeriya ƙarƙashin farar hula, Najeriya take gudanar da mulkinta ƙarƙashin turbar Demukuradiyya. Na shida, domin kaucewa mulkin kama karya da kuma mulkin soja. Najeriya ta sha fama da rikice-rikicen mulkin sojoji na kusan shekaru 29 a can baya. Wannan ne yasa aka rungumi mulkin Demukuradiyya domin bin doka da kuma oda.